Zomo da kura. Zomo dai yana girmama kura, amma kura ba ta girmama shi, kullum tana cikin gallaza masa. Wata rana zomo ya taho yana nishaɗi, sai ya tarar da an ajiye masa karas mai yawa a hanya. Da zowa zai ɗauka, sai ya kula da cewa tarko ne aka ɗana masa, amma bai san yadda zai yi ya ci karas ɗin nan ba tare da tarkon ya kama shi ba. Yana da tunani, sai can ya hangi kura. Sai zomo ya tuno dabarar da zai yi, nan take sai zomo ya kama kuka. Da kura ta ga haka, sai ta tambayi zomo ta ce, sai zomo ya ce ma kura, Tunku ne ya kwace min abuna kuma ya doke ni. Tunku ɗin da nake duka har ma in kada shi a ƙasa, shi ne zai kwace maka abincinka? Ka je ka faɗa masa ya baka abincinka kafin in zo. To ranke ya daɗe. Bani abinci na, bar kuma hada cewa baki sake karban mana ba. Ya ce kuma daga ni har ke zai hada ya gama da mu. Da kura ta ji haka, sai ranta ya ɓaci, sai ta bi zomo suka tafi gazan-gazan. Kai, ya manta na kan ja kunnensa? To bari in je da kaina ka nuna mani shi, ka ga abin da zan yi mashi. Suka isa, sai zomo ya ce ma kura, gashi nan. Sai kura ta ga abu haka ba tsari, kuma ta raina abin da ta gani, sai ta dubi zomo ta tambaye shi. Yaya ma sunan wannan abin da ya raina ni? Ranke ya daɗe, sunan shi Tunku. Shi kura ba ta san tarko ba ne, sai ta ce, Yawwa Tunku, ka ba yaron nan abinsa. Don ka gan shi yaro ne, za ka kwace mashi abu kuma har za ka raina ni. Kura ta ji shiru ba a tamka mata ba, sai ta sake tsawa ta ji shiru, sai ta ce, Tunku na ga yanzu ka rena ni, zan yi maganinka. Kura dai ta ji shiru, hakan ya sa ta matsa kusa da tarkon ta dungure shi. Sai tarkon ya kama mata kafa, tana ta ƙoƙarin kubucewa, sai kafa ta fara jini. Sai ta kalli tarkon ta ce, Haba Tunku, ka sake ni mana, ai ko a da ba ma wasa haka. Idan ranka ne ya ɓaci, to ka yi haƙuri. Da ƙyalle kura ta kuɓuta. Sai ta dubi zomo ta ce masa, Kai, da karambaninka, daga yau ka sake shigar da ni cikin rigimar ku da Tunku, kada kuma ka sake jan rigima da wanda ya fi ƙarfinka. To, ranke ya daɗe. nan dai kura ta yi tafiyarta domin ba ta fahimci dabarar da zomo ya yi mata ba. Sai zomo ya ɗauki karas ɗin sai ya ce, Da ta ƙarfi zan ci abinci, da kuwa yunwa ta kashe ni.